Hmm. Assalamu alaikum jama'a, nan da kuke gani mun zo gurin shooting ne na waƙa ta sada zumunta, wato wanda ainihin Murtala Target ya yi tare da kuma jarumai wanda suka fito kuma suka taka rawar gani a cikin wannan waƙa mai suna ta sada zumunta. A taƙaice dai zan haɗa ku da su jaruman fim waƙan kai, zan ce kai tsaye yanzu haka Murtala M Target mun zo gare ka. Alhamdulillah, ya kokari? To mun samu ku lafiya. To gashi nan dai ana ta yin aiki kuma aiki yana yin kyau. Me za ka ce a takaice akan wannan waka da kai ta sada zumunta? Assalamu alaikum masu sauraro. Kamar dai da kuke gani a haka muna ɗauka wannan shi na kuma waka ta sada zumunta. Tun safiya muna gurin nan muna fafata kuma alhamdulillah komai yana tafiya kan tsari, ba wata mishkila da take a gaba. Dukkanin abin da zan ce gaskiya a dai saurare shi a wakan tsaraba ce gagaruma ne ga dukkanin mutanen da suke Najeriya, kai ba Najeriya ba ma dukkanin faɗin duniya inda yara Hausa yake abin da insha Allah za su amfana da waɗannan bayanai da suke cikin wannan wakan. Sai ku tambaye mu a YouTube channel din mu M Target TV. Insha Allah da zarar mun sauke wannan waka za ku samu da Allah. To masha Allah, ga kuma wata jaruma daga ciki wanda ita ma ta taka rawar gani. Ranki shi daɗe jiyo fuskan manaki bayani a mutane ke ma. Ni ban da abin da zan iya cewa, sai dai ko abin da zan iya cewa ɗaya ne zuwa biyu. Saboda yanzu zumunta ta yi karanci, waɗansu suna ɗauka kamar zumunta sai da kuɗi. Abin da muke so mu tabbatar ma duniya da cewa zumunta ba sai da kuɗi ba, ko da ba ka da kuɗi za ka iya sada zumunta. Gaskiya ne. Ko ina, iya abin da zan iya cewa. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Jama'a kar ku manta wakan za mu sake muku ita a kan YouTube din M Target TV. Aha, za ku iya tarban mu a can YouTube channel. To Mr. Daddy. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alheri nake muku wana da suka taru a wannan location. Sunana DJ Daddy. To me za ka iya cewa game da wannan waka da ake yi ta zumunta? Abin da zan iya cewa da wannan waka ta zumunta, zumunta abu ne mai kyau. Na ji zumunta yana da kyau saboda tun zumunta Gaskiya abin da ne. nake so jama'a wannan bidiyo da zamu suke muku insha Allah wannan ma kaman sunan wani waka an fara ki. Gaskiya ne. To mun gode da wannan bayanai naka a takaice kai ma. Amin sun amin.